da zuwa wannan tasha ta YouTube wanda take bayani akan cututtukan da suka shafi kwakwalwa. Wadda ƙungiyar Hope Initiative for the Mentally Ill ta ɗauki nauyin kawo muku. A yau za mu tattauna akan ciwon PTSD. Shin wannan kalma ba kalma ce ta Hausa ba? To me wannan kalma take nufi? Ana iya gani a wannan shafin ita wannan kalma tana cin wuta. Za mu iya fahimtar wannan abu me hakan yake nufi in mun a cikin wannan maganganun za mu tattauna. To ita wannan da kalma ta PTSD wato kamar takaitawa ce da aka yi ga wasu kalmomi guda hudu. Kalmomin da turanci shine post traumatic stress disorder. To me wannan larura take nufi? Post traumatic stress disorder in mun fassara ta zuwa Hausa, domin kafin wannan lokaci da can baya babu wani ciwo mai kama da haka ko wata larura mai kama da haka a cikin yaren Hausa. Da za mu yi ƙoƙari mu fassara wannan kalma inda za ta dace da abin da ake nufi da ita. Wato PTSD da yana nufin wani ciwo ne na razana da yake biyo bayan tashin hankali ko tsallake rijiya da baya. Kamar yadda muke gani a wannan hoton, in tashin hankali ya faru mutane sukan iya jin rauni. Kamar yadda muka gani wannan bawan Allah yana kwance akan irin wato wata makara ta zamani da ake amfani da ita wurin agazawa wanda suka ji rauni, kuma daga dukkan alamu yana kama da soja ne shi. Ana iya ganin raunin da ya ji a kafarsa. Wannan rauni shine raunin da mutane suke iya gani. Mutum yakan warke bayan wani lokaci har ya samu rayuwarsa ta dawo. To amma akwai wani raunin wanda ba a iya gani shi, wanda yake biyo bayan tashin hankali ko kuma tsallake rijiya da baya. Shi wannan raunin da ba a gani wanda yake cikin zuciyar mutum shine abin da ake nufi da PTSD. Ina da kyau mu fahimci cewa me PTSD ta hanyar bin labarin Talatuwa. Talatuwa dai muna iya ganin ta a nan. Wata baiwa Allah ce wadda take zaune a wani gari a arewacin Najeriya, kuma ana iya ganin raunuka a fuskarta. Talatuwa tana cikin baƙin ciki da damuwa mai yawa. Me ya ja mata wannan rauni? Talatuwa dai ta samu wannan raunuka ne bayan samun tashin hankali da ya faru tsakaninta da mai gidanta wanda ake kiransa mai ƙarfi. Sun jima da aure da wannan bawan Allah. Sun yi kamar shekara 20 suna zaune, kuma suna da 'ya'ya 6. Duk da shi mai ƙarfi ina da ƙoƙari wurin lura da iyalinsa ta hanyar ciyarwa, amma ina da wata babban naƙasu. Babban matsalarsa shine yana shaye-shaye. Yakan sha barasa musamman lokacin da ya gama aikin aikace-aikacensa na gona. Wannan yakan sa ya ringa samun matsala da ita matarsa Talatuwa. Sukan yawan yin faɗa. Faɗa na ƙarshe da suka yi shine ya ji mata rauni sosai har ya mata duka na kawo wuka, inda Talatuwa ta sume har ta karye. Abin da ya faru dai Talatuwa yan uwanta sun ɗauke ta daga gidan mai ƙarfi. Talatuwa ta yi yaji, ta bar gidansu, ta zauna a gidansu kamar wata 6. Bayan Talatuwa ta warke daga raunukan da ta samu daga tashin hankalin da ya bayyana tsakaninta da mai gidanta. Shi mai ƙarfi bayan an je ya yi alkawari, bayan an je kotu an yi sasanta tsakaninsu, ya ɗauki alkawarin cewa ba zai ƙara yin abin da ya mata a baya ba, kuma ya bar shan kayan maye musamman barasa. Amma Talatuwa abin da yake tayar mata da hankali shine a lokacin da take ƙuruciyarta ta sha wahala matuƙa daga hannun wato kishiyoyin mamanta, domin mahaifiyarta ta rasu tun tana 'yar jaririya. Irin wannan wahala da duka ta sha
da kuma ta sha wahala banda su ma ta sha wahala wurin mahaifinta, shi ma yana yawan dukanta. To kuma yanzu gashi ta zo ta shiga samu kanta a wannan hali. So ita Talatuwa ta nemi a kashe aurensu, ba yadda ba a yi ba ta kafe, wallahi sai auren ya tafi, domin akwai wani abu da take ji a cikin zuciyarta, shine wannan raunin da muka faɗa, wanda ba kowa ne ya sani ba sai ita. Bayan sun rabu da mai ƙarfi, ta zauna kamar shekara 4 ko 5, Talatuwa ta kasa yin aure. Me yasa ya kawo haka? Domin akwai wani abu da ya faru da ita biyo bayan tashe-tashen hankula da ta samu a aurenta na farko da mai ƙarfi. Duk lokacin da wani mutum ya zo neman ta, wato maimacin abin da ya faru da ita a baya, takan ji abin da ya faru kamar yana ƙara faruwa. Wato tana ganin irin abubuwan da ya faru da ita na zage-zage da duka da cin mutunci da mai gidanta na farko yake mata. Wani lokatai kuma in ta kwanta bacci, tana mafarkai masu ban tsoro wanda suka shafi wannan tashin hankali da ya faru da ita. Sannan kuma tunani marasa kyau sukan yawan shigowa a zuciyarta, wanda suka sami irin turjiyar da ta samu tsakaninta da mai gidanta na farko. Tana yawan razana. Wannan razana da take yi yakan sa ba ta iya bacci da cikin dare, ga kuma saurin hasala da yawan firgita a kusan kowane lokaci. Talatuwa tana ƙoƙarin ta nisanci duk abin da zai tuna mata da abin da ya faru da ita a baya. So duk lokacin da wani ya zo aurenta, kamar wani abu ne da yake mata nuni da abin da ya faru da ita a baya. So wannan shi yasa take gudun mutane da wurare da yanayin da zai tuna mata abin da ya faru da ita a baya, kuma ba ta son maganan abin da ya faru da ita kwata-kwata a rayuwarta ta aure ta farko. Sannan kuma takan ringa jin wani iri kamar ba ita ce ba, sai ta ji kamar ita kanta ta canja, ko kuma inda take zaune da shi ya canja. Sannan kuma akwai babban matsala ta canjin halayya wadda aka lura ya faru da Talatuwa. Talatuwa tana yawanci cikin kunci, wannan shi yasa take yawan faɗa da mutane, kuma takan ji ƙasƙanci kamar ba za ta iya taɓusa komai a rayuwarta ba kamar yadda ta saba yi a baya. Gashi kuma mu'amalarta da sauran mutane ta lalace, musamman da yake ita Talatuwa 'yar kasuwa ce, kuma tana buƙatar mu'amala da jama'a. Wannan labarin Talatuwa kenan. So ga labarin kuma Malam Tom Burgess. Tom Burgess wani ɗan jarida ne wanda yake ya taɓa aiki a Najeriya, kamar wakili ne na wata jarida wadda ake kira Financial Times, wanda ita wannan jarida ta turo shi aiki a ƙasar nan. So a lokacin da ya zo Najeriya, ya taɓa zuwa ya ɗauki rahoto a kan tashin hankalin da ya faru a jihar Filato tsakanin wayansu jama'u. A wani lokaci ne da ya taɓa isa Filato, ya ga abubuwa wanda ba su da kyan gani, ba kuma su da jin daɗin faɗa, wanda ya biyo ba wannan tashin hankali. So ya ba da labarinsa a cikin wannan littafi, gashi nan. Wannan littafi ana samunsa a yawancin wurin masu da littafai a cikin Najeriya. Shi wannan ciwo ya kama shi bayan waɗansu watanni da ba da rahoton da ya yi, wadda ta kai sai da Tom Burgess da kansa ya kai kansa asibiti a Lagos, inda ya shafa waɗansu watanni kafin a samu a sallame shi. Daga nan ne ya bar Najeriya. To shi wannan ciwo na PTSD dai ya samo asali ne, wato an fara mai da hankali a kansa tun da Allah ya halitta mutum a wannan ciwo ɗin, sai dai ba a gano shi ba sai a farkon yakin duniya na farko, wato daga 1914 zuwa 1918. Amma a wancan lokaci ba sunansa ciwon PTSD ba. Mutane kamar suna gani kamar nakiya da ake wurgo sojoji wanda suke ɓuya a cikin ramuka kamar yadda muke gani, shi ne yake jawo wannan ciwo, inda za a ga soja ya samu matsala wanda ya kasa yin yaƙi ko kuma ya kasa komawa fagen fama. So wannan
ya ci gaba har zuwa lokacin da aka yi ƙara yakin duniya na biyu, wato 1939 zuwa 1942. A wannan lokaci mutane da dama sun rasa rayukansu. Waɗannan ya haɗa da sojoji da mutanen gari a nahiyar Turai. Wato an ga nau'in irin wannan matsala da dama tsakanin sojojin da suka gwabza wannan yaƙi da ƙasar Jamus a ƙarshen mulkin Hitler, da kuma ƙasashen da suka marawa mata baya, sannan kuma da ƙasashen da suka yi adawa da Jamus. So banda sojoji akwai mutane fararen hula da dama da suka sami wannan larura. To ita wannan larura dai ta ci gaba har zuwa wani yaƙi wanda Amurka ta shiga cikinsa a wata ƙasa da ake kira Vietnam, wadda aka yi wannan yaƙi daga 1955 zuwa 1975. A wannan yaƙi ne wato sojojin Amurka da suka koma gida aka lura suna da wannan matsala inda wadda Talatuwa take da shi, amma su abin da ya shafe su ba na rigima aure ba ne, abubuwa ne wanda suka shafi fagen fama da fashewar bom da harbe-harben bindiga da zubar jini da wato kashe-kashe da asarar dukiyoyi da ƙona mahallai da gidaje da filaye. So wannan abin ya ringa faruwa da su ta kai har da yawansu ba za su iya tafi da rayuwarsu a cikin sauƙi ba. To wannan fa sai wato 1983 ne aka tabbatar da wannan ciwo, aka liƙa masa suna PTSD. Wannan ciwo daga baya an gano ashe ba sojoji ne kaɗai suke samun wannan matsala ɗin ba. Wannan ciwo ne wanda kamar ya zama ruwan dare game duniya, musamman ana samun sa a mutanen da suke 'yan gudun hijira. Bayan waɗannan kuma yakan faru da matan da aka yi musu fyaɗe. Bayan su kuma aka samu wannan ciwo a ƙananan yara wanda aka ci zarafinsu a baya, kamar yadda muka gani ya faru da Talatuwa. Sannan wannan ciwo yana iya biyo bayan wato ibtila'i wanda yake zuwa daga Ubangiji. Misali, tashin hankali da ya shafi girgizar ƙasa da nitsewar kwale-kwale wanda mutane da dama suka rasa rayukansu, yakan iya biyo bayan ambaliyar ruwa. Wannan muna gani wani dattijo ne, wani bawan Allah, wato a shekarar 2024 lokacin da ruwa ya mamaye garin Maiduguri. Wannan ɗaya daga cikin hotunan da suka jawo hankalin mutane. Wala Allah wannan mutum ya rasa duk abin da yake da shi, ya rasa mahallinsa, ya rasa iyalinsa. Mutane da dama sun sami irin wannan larura bayan wannan ambaliyar ta faru a Maiduguri. Sannan wannan ciwo ina biyo bala'in ibtila'i na gobara, wanda shi ma abu ne wanda yakan faru daga lokaci zuwa lokaci a cikin mahallin da muke zama. Sannan wannan ciwo ina biyo bayan hatsarin mota, wanda shi ma ya zama abu ne wanda kullum ake ji yana faruwa a ƙasar nan. Yakan shafi direbobi masu tuƙin mota, sannan yakan shafi mutanen da suka hau mota wato matafiya. Wannan ciwo yana ɗaya daga cikin dalilan da ya saka matuƙa da dama wayansu ba za su iya tuƙin mota har abada ba, ko kuma mutanen da wannan abin ya taɓa faruwa da su amma suka tsira suke tsoron ƙara tafiya a cikin mota. Kuma yakan iya samun jami'an tsaro kamar yadda muke gani a wannan hoton, wanda suka kawo mutane taimako na gaggawa saboda ganin irin abin da suka gani. Wannan lura kuma tana iya biyo bayan hatsari na jirgin sama. Takan shafi mutanen da suka tsira da ransu, takan shafi mutanen da suka kawo agaji wurin ceton wayannan mutane. Wannan ciwo yana iya faruwa ga mutanen da suka samu kansu a cikin hatsarin jirgin ƙasa, wanda suka tsira da ransu da kuma wanda suka kawo musu agaji. Wannan ciwo ina biyo bayan shi ma ibtila'i na rugujewar gine-gine, wanda rugujewar wannan tana iya faruwa haka siddan ko kuma zuwa aika a cire wannan ginin saboda an yi shi ba a kan iya daidai ba. So mun yi bayani sosai akan mutanen da suke iya samun wannan ciwo. So wannan ciwo ina faruwa ga mutanen da suke aiwatar da wani abu wanda yake iya jawo larura, wato wanda suke jawo wata fitina, ko kuma wanda ibtila'in ya fada musu, ko kuma yan uwan mutanen da abin ya fada musu
ko kuma wanda suke kallon abin da yake faruwa a wannan lokaci. Wannan shi yasa ake saka wannan gargaɗi yawanci a gidajen talabijin da fina-finai cewa akwai wasu abubuwa da bai kamata mutane su gani ba. Shi yasa ake gargaɗin cewa mutanen da suke da irin wannan ciwo, don ciwon yana tafiya ne ya dawo, wannan gargaɗin yana nufin cewa abin da za a nuna ko hoto ne ko bidiyo ne yakan iya tuna wa mutum wani abu da ya faru da shi a baya kuma ya tayar masa da ciwon PTSD. So suwaye suke iya samun wannan ciwo? Mun yi bayani jami'an da suke kawo taimako na aikin agaji na gaggawa, yana iya faruwa da jami'an tsaro, yana faruwa da jami'an da suke lura da lafiyar hanya da ababen hawa, direbobi, matafiya, mutanen da yaƙi ko tashin hankali ya ratsa da su, wanda aka yi garkuwa da su, fursunonin yaƙi, matukan jirgin sama, ma'aikatan wurin saukar jirgin sama, matan aure, masu jawo fitina, matafiya, matasa, marayu, yara, wanda suka tsallake rijiya da baya, wanda aka yi musu fashi da makami, da masu shan barasa. To, duk da abin da muka faɗa a baya, ba duk kowane mutum ne idan wani ibtila'i ya faru da shi ko kuma wani abu wanda zai ɗaukar ransa ya faru da shi ya tsallake rijiya da baya yake samun wannan ciwo ba. Bincike ya tabbatar da kamar kashi 25 zuwa kashi 30 na mutane da wani bala'i ya faɗa musu suna iya samun wannan ciwo. Wato in ka auna kamar mutum 1/3 zuwa 1/4 suna iya samun wannan matsala, amma sauran mutane ba su cika samun wannan larura ba. Sai dai matsalar shi ne ba za ka iya tantance waye zai samu wannan larura ba kuma waye ba zai samu ba. Wannan larura tana da tasiri ne akan kwakwalwa ta bil'adama, kamar yadda muke ganin wannan guduma ta rusa gini da sunan PTSD tana rusa kwakwalwa ta bil'adama. To, wani illoli wannan ciwo yake jawowa? Wannan ciwo yana iya jawo tawaka ga ingancin rayuwa ta mutum, yana iya ta'azzara cututtuka da suka shafi gangar jikin mutum, wanda ciwon nan yakan iya tsokano su, sannan kuma yakan iya haddasa shi kansa wannan ciwo, yakan iya haddasa wasu cututtuka wanda suka shafi ƙwaƙwalwar mutum. Kamar yadda muka gani, wato fiye da shekara 50 da suka wuce da yakin basasa na Najeriya, bincike ya tabbatar da cewa akwai 'yan mazan jiya da wayansu mutane wanda wannan yaƙi ya shafa, wanda har yanzu suna fama da wannan larura. To, abin tashin hankali shine mutane da dama suna fama da wannan larura amma ba su sani ba, musamman a yanzu da muke cikin halin da mutane suke ta magana akan tsaro, akan rashin tsaro, akan tashin hankali. Saboda haka yana da kyau mu san cewa akwai wani ciwo wanda yake biyo bayan wani abu da ya faru da mutane a cikin rayuwarsu, kuma wannan ciwo ba a ganin shi kamar yadda ake ganin ciwo wanda yake faruwa a jikin mutum. Mun ga abin da ya faru da Talatuwa, ta kasa yin aure, amma abin da mutane suka faɗa daga baya shine kishiyarta kishiyarta Delu ita ake zargi da yi mata sihiri, amma ba gaskiya bane. Gaskiyar abin shine Talatuwa ba ta da lafiya. So domin ƙarin bayani akan wannan larura ta PTSD wanda ta shafe ni, ta shafe ka, kuma ta shafe mu gabaki ɗaya, sai a tuntubi wannan ƙungiya ta hanyar wannan adiresai da aka bayar, wato ta hanyar lambar waya da hanyar kafafen sadarwa na Facebook, da kuma hanya ta email, da kuma hanyar adiresi na yanar gizo. Sai ku ci gaba da bin mu a gaba don ƙara bayani akan wasu cututtuka wanda suka shafi kwakwalwa ta bil'adama. Sai a yi liking, a subscribing. Mun gode, sai an ji manku.